ɓata lokaci ba, muna muku farin ciki da zuwa wannan channel namu mai albarka. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu kawo muku wani sabon bidiyo ba, yau muna farin cikin sanar da ku cewa muna ɗauke da bidiyon yadda za mu nuna muku yadda za ka hana kowa ya adin naka WhatsApp group, musamman wanda baka da yadda za ka hana kowa ya adin naka WhatsApp group, mutanen da baka da number su. Yau zan nuna muku yadda za ku hana mutum ya adin number ya adin naka a group, wato mutum ya adin naka a group na WhatsApp, sai dai idan kana da number wayan shi. Bari mu garzaya zuwa bidiyon namu kai tsaye domin ku ga yadda za ka hana mutum ya adin naka cikin group na WhatsApp matukar baka da number wayan shi. Farko abin da za ka yi dai ka tabbatar kana da application na WhatsApp naka. Buɗe application na WhatsApp naka sai ka garzaya zuwa kan setting, wato kamar inda kuke gani kenan wannan alamu uku da suka yi hannun daman mu a saman waya, kai clicking akai sai ka je setting. Da zaran ka je setting sai ka garzaya zuwa kan account setting, wato gashi nan wannan da kuke gani. Da zaran ka je kan account setting sai ka danna kai clicking akan privacy. To idan kuka lura gashi na ƙasa rubuta group an sa everyone, to da zaran kai clicking anan zai nuna ma my contact. To idan kai clicking my contact nan ka tashi a contact nan, to babu mahalukin da ya isa ya saka a cikin group na WhatsApp matukar baka da number. Wannan baka yi blocking na mutum ba, just kurun dai ka hana shi ne ya adin naka a cikin group na WhatsApp. Da zaran ka danna don, to shikenan kun ga ta canju, sai wanda kake da number shi ne kadai ya isa ya saka a cikin group na WhatsApp. Da zaran baka da number mutum, to ba zai saka a group ba, WhatsApp group nashi. To wannan shine yadda za ka hana mutum ya adin naka a group na WhatsApp in dai baka da number wayan shi.